Lokacin da mama ta rasu, na zata komai ya ƙare, na san cike kike da tsoro da damuwa, sannan kamar ni kin karaya a lokuta da dama, amma a duk halin da muka kasance musamman na karaya, a koda yaushe kina nemo hanyar da za mu samu sauƙi. Hakan ya taimaka mana har muka yi rashin matakin da muke a yanzu. So dan Allah, yanzu da muka yi nisa, kar ki karaya a wannan lokaci domin ke ce ƙarfin gwiwa na. Ƙanwata ta faɗa cike da damuwa. Na ce kin yi gaskiya, Allah yana tare da mu. Domin samun ingantattun labarai masu ilmantarwa, faɗakarwa da nishaɗantarwa, ku danna mana subscribe. Sannan ku danna ƙararrawa domin sanar da ku sabon labari da zarar mun ɗora. Mun gode da kasancewa tare da mu. Burina shine na yi karatu da zai taimaka wa rayuwata, sannan na samu kuɗin da za a yi wa ƙanwata tiyata domin raba ta da cutar da ke damunta. Ban sani ba, ashe wannan shine matakin nasara na zama ɗaya daga cikin mata abin kwatance da alfahari a yankina. Ku kasance tare da ni domin jin cikakken labarina. Sunana Fatima. Ina shekara 20 na rasa mahaifina. Mahaifiyata ta karɓi ragamar tuƙa rayuwata ni da 'yar uwata ɗaya tilo. Kafin rasuwar mahaifina, mutum ne da ya kasance namiji jajirtacce, duk da shi ba mai arziki ba ne. Ya kasance yana gyare-gyaren abubuwa da suka danganci wayar hannu, kwamfuta, rediyo, talabijin da sauran abubuwa da suka danganci electronic. Da wannan sana'a yake ciyar da mu har na primary da secondary masu kyau a lokacin ni da 'yar uwata. Sai dai ina shirin shiga jami'a, Allah ya ɗauki rayuwarsa. Mahaifina ya koyar da ni yadda ake gyara wasu abubuwa na electronics, domin a lokacin har ta kai nakan iya gyara wasu abubuwa da ya kasa gyarawa. Ganin haka ya sa ya ƙudiri aniyar cewa sai na yi karatu mai zurfi wanda zai taimaka wajen gina wani abu da zai taimaka wa rayuwata kuma ya taimaki al'umma. Yakan ce fasaha ita ce makomar rayuwa. Ashe ba zai rayu domin ganin cikar wannan buri nasa ba. Mahaifiyata ita ta ɗauki ragamar kula da mu bayan rasuwar mahaifinmu, amma abun babu sauƙi. Domin a wannan lokaci da ƙyar muke samun abin da za mu ci abinci. Ni ba kuma ban yi ƙasa a gwiwa ba, domin na ci gaba da zuwa shagon mahaifina, ina yin wasu gyare-gyare, ina samun abin da Allah ya hore. Duk da mutane suna min kallon wannan sana'a bata dace da ni ba a matsayina na mace, amma hakan bai sage min gwiwa ba, saboda babban burina shine na ga na taimaki mahaifiyata da 'yar uwata, musamman da ya kasance mahaifiyata tana ƙarfafa min gwiwa akan wannan abu da nake yi. Don haka na dage na ci gaba da zuwa, ina samo abin da ba za a rasa ba. Ana nan sai mahaifiyata ta fara rashin lafiya. Kullum muna hanyar asibiti. Bayan gwaje-gwaje, likita ya tabbatar mini da cewa mahaifiyata ta samu ciwon kansa. Mun shiga rudani da tashin hankali sosai, saboda tana buƙatar a yi mata aiki kuma dole a biya wasu kuɗaɗe masu yawa. Don haka sai na shiga cikin fafutukar yadda za mu samu wayannan kuɗaɗe da za a yi mata magani. Mun fara neman taimako daga 'yan uwanmu na kusa, wasu za su taimaka mana, wasu kuma sai dai su ba mu hakuri. Har ta kai har sai da muka siyar da shagon da mahaifinmu yake aikace-aikacen shi na gyaran abubuwa da kuma wasu abubuwa masu mahimmanci na amfaninsa. A haka Allah ya taimake mu muka samu rabin kuɗi, amma da na je na samu likita na roƙe shi ya taimaka a yi wa mahaifiyata aiki, sai cewa dole sai mun ci wayannan kuɗi sannan za a samu damar yi mata aiki. Mun shiga tashin hankali sosai, ciwo sai ƙara tsanani yake a koda yaushe. Ba na son rasa mahaifiyata domin ita kaɗai ce madogarata, mai taimako na kuma mai ƙarfafa min gwiwa. Don haka sai na ba ta shawara mu sayar da gida kawai mu cika kuɗin. Duk da cewa bata so haka ba, amma haka muka sayar, aka haɗa kuɗi aka kai asibiti. Cikin rashin sa'a aka yi aiki, washe gari mahaifiyata ta bar duniya. Na yi kuka sosai saboda yanzu na zama marainiya gaba da bayani da 'yar uwata. Babu mai tallafa mana, babu mai riƙe mu. Ɗan abin da ya rage mana muka tattara muka koma wajen ƙanwar mamanmu da take wani gari a kusa da mu. Ta karɓi mu hannu biyu, amma bayan wani lokaci sai ta ce gaskiya ta gaji, lallai sai dai mu koma wajen yayan mamanmu saboda ba za ta iya ci gaba da riƙe mu ba. Haka muka tattaro kayan mu muka koma wani gari inda yayan mamanmu yake. Da muka je ba mu same shi ba, matarsa ta karɓi mu hannu biyu, ta tausaya mana, haka ta haɗa mu da 'ya'yanta ta riƙe mu. Hakan ya sa na fara buga-buga domin neman na kanmu, saboda na fahimci rayuwa babu tabbas, domin a tunanina su ma in suka gaji da mu za su iya cewa mu tafi wani waje, ba za su iya ci gaba da riƙe mu ba.
ba. A wannan unguwa na haɗu da wata yarinya Halimatu, kusan shekarunmu ɗaya kuma tamu ta zo ɗaya sosai. Mukan zauna mu yi hira sosai, mu yi karatu sannan mu yi aikace-aikace. Halimatu ta fahimci na iya gyaran waya sai ta ce ita ma iyayenta yana yin gyare-gyaren abubuwa da suka danganci haka. Sai ta ce za ta haɗa mu tare sai ya dinga bani aiki yana biya na ina samun abin da zan dinga kashewa tunda ta fahimci ina son yin wannan aiki sosai da sosai. Haka kuwa aka yi. Domin kuwa ta haɗa ni da shi sai ya bani wani aiki na yi masa. Aiko ya ji daɗi sosai ganin ƙoƙari da hazaƙa ta sai ya fara bani ayyuka ina yi masa yana biya na. Hakan ya taimaka mini na fara samun kuɗaɗe ina tarawa, wasu na yi kyauta wasu kuma na kashe. Ana cikin haka uncle ɗina ya dawo daga tafiyan da ya yi, ya ji daɗin ganin mu sosai kuma hakan ya sa ya ƙara jan mu a jikinsa, inda har ya sa ƙanwata a makaranta ta ci gaba da karatunta. Yayin da rayuwa ta fara daɗi da kuma sauƙi kwatsam wata rana sai ƙanwata ta fara cuta. Hakan ya matuƙar tada mini hankali saboda babu abin da yake zuwa raina sai cewa ita ma zan iya rasa ta. Haka aka ɗauke ta aka yi ta asibiti kuma aka gano tana da wani cutar da dole sai an yi mata tiyata. Tana kwance akan gadon asibiti ina gefenta ina kuka ƙasa-ƙasa sai na ji ta riƙo hannuna ta ce ki daina damuwa yar uwata zan samu lafiya. Cikin rashin mafita da damuwa na dube ta na ce ki daina faɗin haka zan samu mana fita insha Allahu. A koda yaushe kina ƙoƙarin nemo mana mafita, ya kamata a ce ke ma ki fara nema wa kanki mafita, ta faɗa bayan ta rufe idanunta. Na san abin da take nufi. Ƙanwata ta san ina da babban buri a rayuwata, burin cika ƙudurin mahaifina, amma kuma yanzu ba shine a gabana ba. Babban burina shine na cece ta na raba ta da wannan cutar da yake damunta da yardar Allah. Haka ranaku suka ci gaba da wucewa, babu abin da nake sai dagewa wajen gyara wayoyi da laptop. Na samu kuɗi ina ɓoyewa duk da basu da yawa, amma hakan bai sa na karaya ba. Wata rana na je kasuwa neman wasu part na wayar da zan gyara, sai na haɗu da wata mata wajen mai siyar da kayan gyara. Ta zo domin a gyara mata wayanta da yake bata wasu matsaloli. Sun jima tare da mai gyara suna ta aiki, ina tsaye daga gefe ina jira su gama ni ma a sallame. Can dai na gaji sai na dube ta na ce mu ga wayan naki menene matsala. Ta juyo ta miƙo min ta ce charging point ɗina ne yake samun matsala. Na kai gyara gurare da yawa yanzu kuma ana ce min board ɗin wayan ma wai ya lalace gaba ɗaya. Na ce mata mu gani. Na karɓa na ɗauko abin gyara daga jakata na buɗe wayar. Ita kuma matarsa ya ce wa karki damu wajen bata lokacin gyara saboda ina kawai gwara in sauya sabuwar waya. Ba na tunanin haka zai zama dole. Na faɗa sannan na ci gaba da duba matsalan da wayar da ke fama da shi. Na yi amfani da abin gyara ina duba wajen charging point ɗin, ashe wani ƙarfe ne ya ɓalle daga ciki. Haka na buɗe na ciro shi na nuna mata. Cike da mamaki na bata wai na ce gwada ta a caji mu gani. Ta karɓa ta saka ta a caji sai gashi ta kama. Cike da farin ciki ta dube ni ta ce nawa zan biya. Na ce mata a karki damu ba sai kin biya komai ba. Cikin farin ciki ta dube ni ta ce na gode sosai sai an jima. Haka ta tafi ni kuma na siya abin da zan siya na koma gida. Na zauna na ci gaba da gyaran wayoyin da na karɓo a wajen yayan Halimatu. Ina cikin haka sai ga Halimatun ta zo ta same ni. Muka zauna muna fira ina aiki na. Can sai take ce mini ni kam baki shawara mana. Na dube ta da ce wace irin shawara. Ta ce yayana ya karɓo wasu iPhone waɗanda aka kawo su daga ƙasar waje. Yawancinsu ba su wuce gwaji ba ne lokacin da aka ƙera su. In ya karɓo yana zama ya ɓata lokaci ya yi ta gyara su. In faɗa miki in ya gyara kamar 10 yana samun wajen 500. Cike da mamaki na dube da nace dan Allah da gaske kike? Ta ce mini wallahi da gaske nake amma fa sai dai ki biya kuɗi ki siya. Sannan kuma zaki iya samun wasu wayoyin ba za ki iya gyarawa ba saboda wasu matsalolin sai an kai su kamfani ko kuma sai ƙwararrun injiniya sun yi aiki a kan. Na yi magana da yayana na ce ya baki guda 20 ki gwada. Cike da murna na ce ai kuwa zan gwada. Na san za ki gwada shi yasa na kawo miki wannan tayi. Ina alfahari da ke ƙawata. Na ce na gode sosai. To amma nawa ne kuɗin wannan wayoyin da kike gaya min? Ba ta wuce 15,000 zuwa 20,000. Zaro ido waje na ce 15,000 zuwa 20,000 yanzu wayoyi guda 20 nawa za su kama kenan. Anya zan iya kuwa? Halima ta riƙo hannuna ta ce za ki iya. Idan ba za ki iya karɓar guda 20 ba ki karɓi kaɗan wayanda za ki iya. Wallahi za ki samu riba sosai saboda a ce yayana baya samun alfa ta wannan hanyar da ba zan kawo miki shi ba.
Cikin rashin ƙarfin gwiwa muka tafi wajen yayan nata, ya ɗauko wayoyin ya nuna mini. Haka na koma gefe ya dinga duba su, ina ganin matsalolinsu. Sai na ga yawancin gyaran ba zai gagare ni ba, wasu kuma sai an haɗa da taimako da kuma wasu dabaru. A nan muka ƙarƙare ya bani guda 10, na kwashe kuɗaɗe na tara na biya shi. Ina addu'ar Allah ya sa kuɗaɗe na su ninku. Haka na koma gida na ɓata dare ina gyara wayoyi. Haka Allah ya taimake ni na gyara guda 4. Washe gari muka shirya ni da Halima muka tafi gurin da yayanta ya yi mana kwatance, inda yake siyar da wayoyinsa idan ya gyara. Amma sai gashi ba mu same shi ba. A gefen shagonsa muka ga wani mutum muke tambayansa yaushe mai shagon nan zai fito. Sai ya ce mana ai gaskiya ya yi tafiya kuma zai ɗauki lokaci kafin ya dawo. Shi ne ke tambayar mu ko akwai wani matsala ne. Shi ne muke gaya masa cewa wayoyi ne muka gyara muka kawo ko za a siya. Sai ya ce mu shigo mu bashi ya duba ya gai. Haka ya karɓa ya dudduba ya ga babu wata matsala ya ce kai amma kun yi ƙoƙari, wayoyin nan naku za su kai 50,000 duk guda ɗaya. Ya ce hakan ya yi. Cike da farin ciki na ce babu matsala zan siya da su a haka. Muna cikin magana aka kira shi a waya sai ya ce mu jira shi bara ya amsa waya. Yana fita muka runguma juna ni da Halima na ce alhamdulillah idan aka siya wayoyin nan ai na samu riba. In na koma gida sai dai ƙoƙari na gyara sauran in kawo a kuma siya in tattara in biya kuɗin tiyatar ƴar uwata. Halimatu ta ce insha Allahu Allah ya sa a siya. Halimatu ta ce insha Allahu bara ya dawo ya bamu kuɗaɗen mu. Bayan ya dawo sai ya dube mu ya ce mu yi haƙuri yanzu babu kuɗi a hannunsa. Akwai kuɗaɗen da zai biya yanzu nan. So in muna so gobe za mu iya dawowa akwai shagon da zai nuna mana za su iya siyan su ma 60,000. Duk da ban ji daɗin rashin samun kuɗi yanzu ba, sai na ji sauƙi jin cewa zan samu riban 10,000 ma akan kowace waya. Saboda haka bayan mun koma gida ban yi ƙasa a gwiwa na ɗauko ragowar wayoyin nan. Na ƙara dagewa sai na gyara wasu guda 3. Washe gari bayan mun koma cikin rashin sa'a sai muka samu shagon da za mu je an yi musu sata sun rufe shagon nasu ma gaba ɗaya. Na yi baƙin ciki sosai. Haka muka dawo gida rai babu daɗi. Rana ta gaba sai na samu kira daga kasuwa daga wajen gun wanda nake siyan kayan gyara a wajen shi. Ya ce matar da na yi wa gyara ce kwanaki ta zo take nema na. Sai ya haɗa mu da ita. Ta ce na jima ina neman ki. Wayar 'yar uwata ce ta samu matsala. Shi ne nake so a gyara mata. Ta ce babu matsala. Na yi mata kwatantan shagon yayan Halima ta zo. Da ta zo na karɓi wayar na duba sai na ga charging point ɗin ne ya lalace, sannan circuit ɗin da ya connecting da motherboard ɗin wayar shi ma ya lalace, kuma kuɗin da za a kashe wajen gyara ya kusa kuɗin wayar. Da na yi mata bayani sai ta ce ai gwanda kawai ta sauya sabuwar waya. Ta ce me yasa sababbin fat ɗin waya yake tsada? Me yasa ba za a iya amfani da tsofaffin fat ɗin waya ba wajen gyara tsohuwar waya? Tunda wannan ai ba sabuwa ba ce, ina ganin ba ta buƙatar sabon fat. Na dube ta cike da al'ajabi na ce ban sani ba gaskiya. Wadda abin da na fahimta shine duk wani fat na waya da ake buƙatar a sauya shi, fat ɗin yana ninkuwa sau wajen 3 na siyan sabon kalar wannan fat ɗin da ake so a sauya. Dalili kuwa shine yawancin mutane sun fahimci cewa in dai za a gyara waya dole sai dai a sauya mata sabon fat, ba za a iya gyara ta da tsohon fat ba. Gaskiya wannan bai kamata ba. Ya kamata a samu wanda zai nuna wa mutane cewa ana iya gyara tsohuwar waya da tsohon fat ba tare da wai an je an samo sabon fat ɗin shi ba. Hakan zai taimaka sababbin fat ɗin su ma su rage tsada. Gaskiya dai wannan idea ce mai kyau. Na faɗa yayin da nake yin aiki na. Muna hira har na gama na miƙa mata wayarta. Ta karɓa ta kunna sai gashi ta kama. Cikin farin ciki ta ce ta kama, gaskiya kina da basira da ƙwaƙwalwa sosai. Gaskiya ya kamata ki zama wacce za ta dinga nuna wa mutane cewa ana iya gyara tsohuwar waya da tsohon fat ba tare da an siya sabo ba. Na yi dariya na ce, ni fa ba kowa bace ba, kuma da yawan mutane sun yarda da cewa dole sai da sabon fat ake iya gyara tsohuwar waya. Don haka ba zan iya takara da waɗanda suka yi mini nisa ba. Ta yi murmushi ta dafa ni ta ce duk wani wanda ya yi nasara a rayuwa dafa ba kowa ba ne, ko ba ki yarda da haka ba. Na da kai na ce haka ne. Ta yi godiya ta tafi. Abin da ta faɗa sai ya ci gaba da yi mini yawo a rai. Duk da cewa na jima ina gwada gyara tsohuwar waya da tsohon fat, amma sai dai ina so in gwada takara da waɗanda suke gyara waya da sabon fat. Tunda ai yawanci wayannan wayoyin ma da na gyara duk da tsohon fat na gyara su.
kuma a yayin da na yi gwaji duk sun wuce gwajin da ake bukata. Don haka washe gari sai na shirya na tafi wani babban kamfani mai suna El Abbas Tech Company. Na samu manajan su, na yi mishi cikakken bayanin abin da ya kawo ni. Ina son in dinga kawo musu wayoyin da na gyara suna siya. Har na ɗauko wayoyin da na gyara duk na nuna masa. Ya dube ni ya ce kin yi ƙoƙari sosai kuma kina da basira. Ya ce amma akwai abubuwa kamar hybrid circuit board da IC fat unit da HD Viper duk su ma in aka samu wayoyi masu irin wannan matsalar kina iya gyarawa ko kin taɓa gyarawa ne? Na ce gaskiya ban taɓa gwadawa ba amma zan kin ga saurare. Gyara wayoyi masu irin wannan matsalar yana buƙatar ƙwarewa da kuma dabaru. Don haka idan kina son gwadawa ki je ki gwada ki dawo. Ya turo min wayoyi na, haka na kwaso su na koma gida jiki babu ƙwari. Ban yi ƙasa a gwiwa ba, ina komawa gida na ɗauko wani babban littafi na mahaifina wanda har yanzu ina da shi. Littafi ne da ya yi cikakken bayani yadda ake gyara abubuwa da kuma yadda ake ƙirƙirar su. Don haka na shafa lokaci mai tsayi ina duba shi. Ina duba matsalolin da ya gargaya min. Ina karantawa ina gwadawa. Ƙanwata tana gefe tana kallo. Dare ya yi sosai fa, ya kamata a ce kin kwanta yanzu. Me kike yi har yanzu? Ina son gwada wasu matsalolin gyaran waya da aka faɗa mini yau ne. Kina ganin za ki iya gyara waya mai irin waɗannan matsaloli? Ina son gwadawa dai, don kawai abu ya lalace. Baya nufin ba za a iya gyarawa ba. Ƙanwata ta ce wannan gaskiya. Haka na ɓata lokaci ban yi barci ba. Ina gwaje-gwaje da gyare-gyare. Har Allah ya taimake ni na gyara wayoyi guda 2 masu irin waɗannan matsalolin da wannan manaja ya faɗa mini. Saboda dama na karɓo irinsu a wajen yayan Halima. Washe gari ban yi ƙasa a gwiwa ba na kuma komawa El Abbas Tech Company. Na samu manajan na ya karɓa yana duddubawa. Bai ce min komai ba. Don haka sai na dube shi na ce, tunda kalar wannan gyaran yana da yawa sosai, sannan yana buƙatar ƙwarewa, dagewa da kuma wasu dabaru. Ina ganin wayoyin za su yi daraja sosai. Sannan kin ga dakata, ya katse ni fa ban miki alƙawarin komai ba. Ta ya ma za a tabbatar da cewa komai ya gyaru yana aiki yadda ya kamata? Na gwada komai, ban yi bacci ba jiya sai na tabbatar da komai yana aiki yadda ya kamata. Kin yi ƙoƙari kuma za ki iya yin irin wannan aikin a kwana 1 ko kwana 2. Amma ni gaskiya ban da lokacin yin gwaje-gwaje domin tabbatar da ingancin aiki. Ina da abubuwa masu yawa yanzu haka a gabana, don haka ki yi haƙuri. Ya turo min wayoyi na ya ci gaba da danne-dannensa a kwamfuta. Cikin rashin jin daɗi kan abin da wannan mutumin ya yi mini na kwashe kayayyaki na koma gida. A can na samu Halima nake ba ta labarin dukkan abin da ya faru. Wallahi Halima sai na tabbatar da komai yana aiki yadda ya kamata. Amma mutumin nan ya min wulaƙai. Da a ce zan samu ganin shugabar kamfanin nan wallahi da ita zan tunka. Gaskiya kan mutumin nan bai kyauta ba. Amma kina ganin za ki iya tunkarar Aisha El Abbas? Me zai hana in dai har zan cimma burina? To ai kuwa ki shirya mu koma, insha Allah za mu samu damar ganin ta.